Jama'a barkanmu da warhaka, fatan muna lafiya. Ina so zan yi bayani ne yanda za ka yi linking na Flutter Finance naka da MetaMask, sannan kuma da yanda za ka yi converting nashi zuwa DSD coin, daga DSD coin zuwa daga DSD Fiat zuwa DSD coin, and then daga wannan in kuma za ka sake kuma ka yi swapping nashi zuwa USDT, then kuma ka yi withdraw nashi zuwa AX, sannan kuma ka sake withdraw nashi zuwa Binance ka saya XLM zuwa Binance. So farko dai za ka ɗauko da wannan application na MetaMask, ana buƙatar ka samu application guda 2 zuwa 3. Na farko shine MetaMask, ka samu MetaMask shine na farko, then sai kuma AX na sa link nashi, ka duba ka san bidiyon da ga bayanan yawwa. So yanzu ga ni nan ina kan dashboard na MetaMask. Farko in ka shigo abun da za ka fara yi shine in za ka samu Ethereum ka sa shi a nan at least Ethereum in ya kasance ko da na $10 ne ko $5 ma in ya zo is normal, zai zamanto gas fee ne. Ethereum ko ma ta wani blockchain ka turo, in ya zo kasance duk wanda yake MetaMask shi yana amfani da Ethereum blockchain ne, majority al'amuran shi yana amfani da Ethereum ne, ba kamar Trust Wallet ba wanda in ka sa Trust Wallet yana amfani da Binance Smart Chain ne, while this one yana amfani da Ethereum ne. Wanda in ka samu Binance Smart Chain BNB a cikin Trust Wallet naka is okay, while this one kuma sai ka da Ethereum. Farko abin da za ka fara shiga nan ne wallet. In ka shiga wallet nan, wallet zai canja maka inda za ka zaɓa, za ka ga Ethereum main network, sannan ga Smart Chain ga abun nan, sai ka zaɓa wannan Arbitrum one ɗin nan, shi za ka yi selecting. In ka yi selecting nashi, shikenan ka yi selecting a Arbitrum one kenan yanzu kake. And abu na gaba shine sai ka danna next, za ka dai danna ka zaɓa wannan browser. Ka shiga browser ka,